so da ƙaunar ki na da daɗi. In ji yau kalmar ki guda ɗaya na da faɗi. Girma lajabin ki bai sanya zuciya kaune. Inda ba ni jin daɗi to ganin ki zai sa nishaɗi. Ina dawa mai kore duk damuwa. Kin zama karuwa harshen ki zan kasa ganuwa. A daɗi na so haɗuwa, wuya ta so rabuwa. Gaman jinin shakuwa dangare na kin zama tamkar uwa. Arufa, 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 arufa. Kyawun hali lafazin ki da wanda na saura. Guda ciki 'yan mata san baki da tsara. Don ko sun fahimta ko dubin su za a tara. Ke bakin daban bakin ilimin ki haɗi da sura. Mai kyawun kwalliya ga iya dariya. Mai kyan tafiya nike na zaɓa mi tarayya. Zan baki kariya in zan mai juriya. Gare ki zan godiya da ke nake so in yi rayuwa. Arufa, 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 shigan ne da ke mutuwa karafa. Abin da zai yi sanadin fushin ki ba za da so ba. Jinin jiki kika zagaya